wani ɗalibin Abdul Jabbar ya fito neman taimakon al'umma musamman ma malamai akan wata mas'ala da ya buƙaci a fitar da shi daga duhu akanta. Ina kuke al'umma a ƙasar mu me yake jahilci? Ɗalibin da ya ɗauko wata magana ne da ɗaya daga cikin malaman da suka yi muƙabala da Abdul Jabbar ɗin yayi, wato Sheikh Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, inda ya sake ɗauko irin wannan magana ita kuma daga bakin Sheikh Abdul Jabbar, inda ɗalibin ya nema a fayyace masa wanda ya fi girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Wato dai ɗalibin ya ɗauko wani hadisi ne guda ɗaya, sai ya ɗauko fassarar da Sheikh Rabi'u Umar yawa hadisin, sannan ya ɗauko fassarar da Abdul Jabbar shi ma yawa hadisin. Sai kuma ɗalibin ya nemi a gaya masa wanda ya fi girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin yanda malaman biyu suka fassara hadisin. To da farko dai ɗalibin na Abdul Jabbar ya fara gabatar da wannan bukata tashi, sannan sai ya fara saka fassarar da Sheikh Rabi'u Umar yawa hadisin, daga ƙarshe kuma sai ya saka fassarar da Abdul Jabbar yawa hadisin. Sai kuma ya buƙaci jama'a su fayyace masa wanda ya fi girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin malaman biyu. To kamar da yadda malam Bahaushe yake faɗa cewa waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Don haka bari mu haɗa ku da wannan ɗalibi na Abdul Jabbar domin ku ji wannan bukata tasa zuwa ga al'umma. Na shiga rudani. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tambaya zuwa ga masu aiki da hankali. Shin tsakanin Sheikh Abdul Jabbar Kabara da masu rigima da shi kowa ke kishin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da gaske? Ya jama'ar musulmi, wasu muryoyi ne nake dauke da su kwaya biyu. Daya ta Sheikh Abdul Jabbar Kabara ce, daya kuma ta daya daga cikin masu rigima da shi ne da ake cewa Rabi'u Umar Rijiyar Lemo. Dukkansu suna magana ne akan maganar da Anas bin Malik ya jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa ya tare da na Safiya hanyarsa ta dawowa daga Khaibar tsawon kwanaki uku. Daya a cikinsu yana ganin babu komai don an jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maganar, har yake cewa malamai ma fiqhu suka gani na halaccin tarewa da mace a hanya. Dayan kuma yana ganin a kunya da girma na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi karfin ya tsayar da ayari na mayaka tsawon kwanaki uku a hanya don kawai ya amarci da yarinya 'yar shekara 17. Ga dai su da bakunan su ku ji su, ku fitar da ni daga cikin rudanin da na tsinci kaina. Shin tsakanin waɗannan bayan Allah kowa ke kishin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da gaske? Amsar wannan tambaya tana gare ku ya al'ummar musulmi masu ƙauna da zazzafan kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan kun gama sauraron waɗannan bayan Allah. To sai ga wata shubha ita ma yana faɗarta cewa an rawaito ya tare da ita akan hanya, ai wannan cin mutuncin Annabi ne, a ce kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tare da mace sai kuma ya kamuna nan maganganu ya faɗa a kai. To wannan tabbas ya zo a riwaya manzon Allah ya tare da ita a hanya, ya zo a riwaya daban-daban yana mai dawa da Khaibar, amma bari ka ji abinda malamai suka fahimta a ƙarƙashin wannan riwaya. Al-Qadi Iyad yana cewa faɗin mai riwaya hatta idza kana bi tariqi jahazatha lahu ummu sulaim, cewa sai da suna hanya sun to a hanya ummu sulaim ta shirya safiya, sai mata irin shiri da ake wa amare, wa ahadatha lahu min al-layl, ta kai manzo Allah ita cikin dare. sai al-qadi ya ce fa fihi al-ibtila'u bil layl fi saban, ya nuna halaccin tarewa da daddare a halin tafiya. Fiqhu kenan. Yanzu kuka yi tafiya da mai gidanka, kun je umara da yarsa da mai gidansa da matarsa, kai kuma gauro ne zero. Kuna tafiya sai ga halayenka kyawawa suka daɗa birgeji, sai ce to wannan yattawa zan aura maka ita. Shi kenan ka ce to ni kuma ina so, tunda shi ne waliyinta, ka ba da sadaki ka karɓi kayarka, ai ango ba lallai sai ya tura wakili ba, zai iya zuwa ce ni zan karɓa aure na. To ko ka wakilta wani aka ɗaura aure da duk musulunci wannan, to hadisi sai nuna ma ya halatta kafin a da gida ka tare da matarka. In dare ka ce to ni kuma yau zan tare da matata ga ɗaki na, sai ta da guri na. Hadisi yana nuna halaccin haka. Wannan fiqhun bai da daɗi dan Allah. Fiqhu ne mai daɗi. Ta ina aka gano shi? Ta halaccin da yadda manzon Allah ya tare da matarsa a hanya suna dawowa. Ba wani abin aibi a ciki. Yo yanzu ba yanzu zamani ya zo ma mai kuɗi, masu kuɗi suka yi aure sai a ɗauki matar a tafi wani
to ai kaga duk irin wannan ne, inda yanzu nafsi ya zo ya ce inda an samu a nafsi ba a yi, to da sai dai ka hakura, ce ba a tarewa da mace a halin tafiya, da sai dai ka hakura. Amma tunda manzo Allah sai malamin su ce fiqhun da zamu dauka, suka ce kai ya halatta ma shugaba ya tsaye da rindina matakar ba zai cutar da su ba, saboda bukatar shi ya halatta, tunda manzo Allah ya tsaye da rindina saboda bukatar shi kuma ba zai cutar da su ba. Har ma Imam Bukhari saboda fiqhu nashi sai ce babun albina'u fi safar, babin da yake nuna halaccin tarewa a halin tafiya. Sai ka wannan hadisi ka ji malamai, amma in ka shiga filin mushe dama wallahu musta'an, mushe ma ka ce to ai ka san ba magana, ko unguwa ku ci ai ba unguwa ku na ce ba, filin na ce, to in ka shiga kogon filin mushe. Wa kazalika fa'ala an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ma haka yi imami. Ibn Battal da yazo sharhin wannan hadisi sai ce a cikin hadisin akwai abin da ya nuna halaccin masu tafiya su tsaya kwana ɗaya biyu ko biyu ko uku, shugaba ya tsayar da su ko jagora ya tsayar da su kwana ɗaya biyu uku. Yace walaysa zalika min al-habis zulman lahu, wannan kuma ba zalunci bane, kuma ba wai ya yanke musu tafiya bane. Yace domin kwana uku tafiya ne, abin da ya kara ne ya zama zaman gida. Ma'ana wani fiqhu da ya fita anan mai kyau, in kai tafiya a gurin malamai da suke cewa kasaru za ka yi, kwana nawa suke cewa za ka yi kasaru? Kwana nawa? 4. Saboda a gurin malamai suna ɗaukan tsawon kwana uku da za ka yi a garin da ka je duk kana nan matafi, amma in ka cika na 4 to ka zama mazaunin gida. To a nan sai malamin ya ce mana hadisin yana gwada mana ka tsare abokan tafiyar ka kana jagora dan wata bukata ba tare da cutar da su ba, kai kwana uku duk ba laifi bane tunda da a cikin tafiya ne. Ma'ana har yanzu kuna cikin tafiya ba zaman gida kuke ba, amma in ya tsara kwana uku sai a ce to yanzu ka mai da su mazauna gida. Shi ne abin da ya yi bayani a nan, ya ce to wannan babu laifi. A nan ina so in nuna mana yadda malamai suke tattauna fiqhun hadisi. Kun ga malaman ba su irin yadda suke yi ba, sai suka fahimci fiqhu, domin me in aka ce manzon Allah ya abu, ya tabbata manzon Allah ya abu, ya inganta manzon Allah ya abu, to malamai abin da suke ɗauka hukunci na shari'a za a ciro a karkashi, ba sa mai kallon mummunan abu. كما أنهم لم يروا أي وزر في قذف رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسعي وراء الجانيات، بس قال لا بيبقى جيفا النبو ده سفر ده أكيد في جربة ده سن أما تاكي أموا وحكي أستاذ المروة بطريقة الله يرضاها الإنسان العادي ده كيف على فرما ما أيكي تهني الدمتم نجم جاري إيرك إيرينا أكيد نسل تامس وانا أنشوشي نعم yanzu ba a ce iyakunan ba yaƙi yannan ana karatun nan kawai za ku raka na gaisuwa in shiga zance a wani tsoron ci a jira da zan an gaisa da wata budurwa za ku kuma bi na to Allah ku gani ko Allah amma ce aka yi annabi shi ana a yaƙi an gama an kashe na kashewa an raunata na raunata an kowa na tunanin gida a daji ya ce a kai a tsaya a jira ne ina da kwaɗayi ya shiga tanti ya yi ta amarci ya ta angwanci da mace sai da aka kwan uku ana jiransa da mace la ilaha illallah da yarinya a shekara 17 sai da aka kwan uku a ayyace bai gama da sha'awarsa daga gari a dijin Allah ku kalli wannan duk abinsu wannan tun da ta haɗe maka a gaba masa kawai shine zama lafiya mu ko mun ce ƙarya ne wacce za a yi wallahi ba annabi wannan abu ga da muna faɗa ba dan yana annabi kawai na muna faɗa dan yana annabi ko muna faɗa dan ba ai ba ga kuma hujjojin mu muna kawo wayar rawon yarwu zalika fi addasi musannafin surwato cikin mafi tsarkin talifi abu 2235 kitabul buyi babu hadi safi bil jariyati qabla an yastabri'a annabi ya dimauci ya fauci a cikin safiya wa kai haddin da ya tsaye da yaki a sabbin rauha igun da na kalubalance su zuwa yaba wanda ya tare nace duk duniya babu shi
2235 ƙirƙirar shi kansa sunan gun aka saddin rawa'i duk duniya babu shi kuma na san an yi gogulin musamman tun da sun san ni ba na yi a ce ku shiga google an shiga an google din ya ce gaskiya ne babu inda saddin rawa'i ya yi magana a nan inda aka ce annabi ya yi wannan taɓarar ta abin kunya ba gumma a duniya kakkat a duniya babu gun la ilaha illallah ko ni ko kai aka wannan ya kamata a faɗi gaskiya balle manzon Allah ake kage ya bani biya salasa layali waqta tana biya fi ma ba'adu bayan wannan ku kula wani abu da anasi bayan yayi wannan zaman kwana uku da ita fitintosa da ita ta kawo shine bayan ta kai ga hatta ba zai iya barin ta tattaka a likafa hutun au dutse ta sauka ba sai ya juya duba su a wata ruwa cinyarsa ta sa kafa ta taka ta sauka ko ta taka ta hau saboda fitintuwar da yayi da ita. To jama'a kun dai ji da kunnunku, kun ji yadda kowanne a cikinsu yake mu'amalanta irin waɗannan hadisan da suka shafi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun yadda a jingina masa si tawilancen su ga fiqhu aka koya ta kan me cirewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sifar kunyar da aka ce ya fi kowa ita. Wani kuma bai yadda a jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan hadisan ba domin tabbatar masa da siffar kunyar da aka shirye shi da ita sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. A yanzu sai ku tantance wa kanku, shin waye haƙiƙanin mai kishin annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da baya so a nasabta masa kowace irin kaskanci, da kuma waye mai fakewa da sunan annabi sallallahu alaihi wasallam domin cin abincinsa. Kada kuma ku manta a ƙoƙarin kore irin waɗannan hadisan da Anas bin Malik ya nasabta wa annabi sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Abdul Jabbar Kabar ya gano kwata-kwata annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san Anas bin Malik ba, kuma kwata-kwata Anas bin Malik bai ma halarci yakin Khaibar ba, barantana ya rawaitar da irin waɗannan miyagun maganganu akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya sha kalubalantar malaman nan da suke da gima da shi akan su tabbatar masa da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Anas bin Malik, don ko a gurin muƙabalar da aka ce an yi a jihar Kano sai da Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya bijirarwa da malaman da suke gurin wannan kalubalen kuma ba su iya tabbatar masa ba. A maimakon su warware irin waɗannan kalubalantar da yake musu a ilmance, shine suka dige da yi masa yarfan zagin annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai ga yau yana ɗaure. Mu yi hankali jama'a ga barayin imani, mu tashi mu yi kishin annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin kishi. A ƙarshe muna addu'a Allah Ubangiji ya azurta mu da haƙiƙanin ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da munafunci ba, ya kuma azurta mu da haƙiƙanin kishin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu ɗigon munafunci a cikinsa. Wannan fitowa ta ɗaya kenan, ku saurari fitowa ta biyu a wata gaɓar irin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.